Hajiya. Kai wanda kuka san yana jin tsoro kada ku tashi. Ina Khadija? Okay, ku fito ku bari Isa a ciki kawai shi kadai. Ku fita da shi. A'a, ya za ka ci a kyale shi, fita da shi, bai iya ba yi. Yawwa, a shiga nan. Mardiya. Shi kenan kawai ya yi. Kai. To.